An haifa abin yabo na garin Maka amma an hana shi zama. Allah ya yi mai umarnin kira izuwa Islama mai girma. Da su kuma kafirai gashi bautar gunki sun kama. Ya ce su aje su bar bauta komai sai dai Rabbana Allah. Salamu alaika sallallahu habibi na rasulallah. Suka ce samsama gidan iyaye kakanni su ta yi nata. Habibi na rasulallah. Waɗansu suna faɗin ya da girman su za su bar abin bauta. Habibi na rasulallah. Shiga addinin Muhammadu wasu sun ɗauke shi yarinta. Salamu alaika sallallahu. To sai suka fara yakar shi sai ya daina kira zuwa Allah. Salamu alaika sallallahu habibi na rasulallah. Domin wannan dalilin suke kashe duk wani wanda ya bi shi. Suna ta sanar da manyan gari cewa kowa ya kyale shi. Har ma da waɗanda ke nesa sun abin da zance shi kuma sai suka ce a dai da siye da siyarwa don su sha wahala. Haya kare.